kotun ECOWAS ko CDAO ta musamman da aka kafa da ke zamanta Abidjan na kasar Cote d'Ivoire kenan ta yi zama a jiya don sauraron karar da jam'iyyar tsohon shugaban kasar Niger Mahamman Usman ya shiga dangane da zaben shugabancin kasar Niger din wanda shugaba Muhammadu Bazoum ya lashe. Maitre Abdourahman Lerouane shine lauyan tsohon shugaban kasar Muhammad Usman da ya je birnin Abidjan kuma ga abinda ya shaida Abdullahi Isa. Kamin a je zaɓe gwamnatin ya ci haƙƙin bil'adama inda ya tarwatsa adawa ya rarraba kamin an adawa ya wa'ansu ya ƙwace ma wa'ansu partikinsu musamman ma Muhammad Usman musamman jagoran ɗan adawa wanda yake da mataki a kan dokar tsarin mulkin ƙasa wadda ta tsaida shi ba shi ran protocolar aka kama shi aka sa shi kasu suka je su kai shirin zaɓe ba tare da adawa ba suka yi raskwana cikin kundin masu zaɓe suka sa masu zaɓe wa'anda babu so babu so gobe takardu ne anka cika wa'anda mutane suka ɗauki bindiga suka warce akwatin nan zaɓe suka cika takardu suka aika.